zance sun baku labari a takaice soyayya an ce ruwan zuma ce na ɗanɗana na ji ruwan guba ce na yi gaman wata yarinya ce kyakkyawa zuciya ta sace na rasa ya zana yau kwatance zana sura da takar na mance ta kai ƙarshe gun kyau duniya ce cikin ɗan mata ko fitila ce ga daɗin sauti zance kullum mai na tare da maraice idan na ce mata amarya sai ta ce kai kuma an gore da ta farance na shirya auren ta kora da rance don ba da su wani yamin na kwace kullum tunani in na yi kwance a ɗaura auren makara da zauce a sha cikin ranta babu zance ta sa abu sarki ya je kwance an sanya auren su kunci zance mutum ya kuce yau da race so in ya zamo cuta ka ɗau haƙuri shi ne magani ma haka dan na fafata soyayya ce ta koyar da ni ku ji kaɗan labarinta halayya ce ta 'yan zamani muna soyayya ni da ita ta so ni kamar ta shayar da ni dangi ba su so na da ita na nemuwa zai fahimtar da ni sun bincika halayyarta ta saniya ta cutar da ni sun haɗa baki da zaɓinta in an ɗaura su kayar da ni sannan su kwashe dukiyata su yi aure su manta da ni na bi a sannu takunta na gane hakan ya rikitar da ni a zuci ta sakan cuta na kuka da ido ba ji ba gani gashi na zo cikin santa na ɗau haƙuri ya warkar da ni na ji zancen kuna tausaya amma kun sani fargaba lakin da kuka shiga a soyayya ni ko ban shige shi ba ina da wacce muke tarayya ta gaske mai ci gaba ko bani lafiya za ta yi jinya ba za ta guje ni ba ku ɗauki haƙuri ku yoda ce ku sanya haka dan jarabta ce kowa akwai na sha'ar buce ba mai tsallake ta kaddara ce waɗansu koka cikin duniya waɗansu sai